Batu na gaskiya kan rashin lafiyar Yahaya Umar Malumfashi zai zo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai sauraro. Amma kafin nan mai sauraro muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin sake samun videos ɗinmu ko da yaushe daɗaɗa kuma zafafa da zarar mun ɗaura. Muna godiya da jimirin kuke. To kamar yadda ka sani mai sauraro wannan shahararren jarumi ne a masana'anta ta Kannywood mai suna Yahaya Umar Malumfashi wanda yana fitowa a shirye-shirye da dama a masana'anta ta Kannywood wanda yanzu haka ma yana fitowa a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda Arewa 24 take haska muku mai suna Kwana 90 wanda aka san shi a Yakubu Kafu Gwamna mai sauraro. To kamar yadda ka sani wannan rashin lafiya ce da ya fara ta watanni kaɗan baya da suka wuce. Domin kuwa kamar yadda ka sani Ladidi Fage ita ma haka ta zo tana rashin lafiya ta kwanaki. Domin kuwa ta yi rashin lafiya sosai wadda har ta kai ga ta rame ba ta fitowa a masana'anta ta Kannywood wanda sai da Allah ya ba ta lafiya ta dawo fitowa a ciki. To shi ma yau haka wannan jarumi. Domin kuwa shi ma rashin lafiyar ta kai ga har an kwantar da shi a asibitin nan shahararre na koyarwa na Malam Aminu Kano wanda yake cikin ƙuryar birnin Kano mai sauraro. To wannan shi dai ya kasance ya wannan mai suna Yahaya Umar Malumfashi jarumi na masana'anta ta Kannywood yana yin barar addu'a ku mai sauraro domin ku taimaka mai da addu'a don Allah ya ba shi lafiya. Domin kuwa in kuka taya shi da addu'a Allah ya ba shi lafiya zai kasance na ba ku nishaɗi a cikin fina-finan da yake fitowa wanda domin kuwa wani zubin har barkwanci yana taɓawa a cikin fina-finansa mai sauraro. To mai sauraro mu dai abin da muke roƙo shine Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ɗaga kafaɗinsa, wannan shine kaɗai addu'o'in da muke mai kullum mai sauraro idan mun yi sallah. Sannan ku kuma haka da kuke bibiyar fina-finansa kuma za ku dinga mai addu'o'i mai sauraro domin Allah ya ba shi lafiya. Sannan kuma bacin nan mai sauraro za mu ɗan maka wata sanarwa ga guda ɗaya. Wannan tasha tamu muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko muna buƙatar dangwala subscribing ɗinka kana ka taɓa alamar ƙararrawa sauraro. Domin hakan shine zai baka damar samun videos ɗinmu zafafa kuma daɗaɗa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Muna godiya da jimirin kallonmu da kuke yi mai sauraro a cikin wannan tasha tamu ta Arewa Side TV. Mun gode.